Medoki TV. Yakkon ranar nan ta kice waƙar domin kice mu kuma murna muke ba mai cece kuce to koma dai su ji mu ko da amma za su bar mu ba ma ki mu furta bai cikan ba beddan ki ne happy birthday muke ba gogo kun yi rere alƙaro shekarun ki gogo to sai mu ce inda da daraja muna ta waƙa ranar kice muna miki murna muna ta happy birthday an girma da lafiya an girma da ilimi an girma da shekarun da ke yi mana magani wanda Allah shi so shi ɗaukakawa ne zai hana idan aka ce za a ja da ikon god an bana a mu dai murna muke dan taron gwagware wace ta gari a kuma ta ƙarin shekara muna murna Allah ƙara girman ta da arziki to muna nan gefen ki mun tsaya kin mana tanadi muna murna har muna ta happy birthday happy birthday gogo happy birthday happy birthday war mu happy birthday happy birthday war marayu birthday happy birthday talakawa birthday happy birthday mu happy birthday happy birthday war talakawa birthday happy birthday shekara kin ƙara happy birthday ana ƙara masu yawa da tarin albarka happy birthday happy birthday happy birthday shanin namuya happy birthday gwaggwabin ta mun taimar da soki ta ka daidai gwaggon mutaren nan naki ne Allah ya tsare rayuwarki kuma yarda da arziki wannan shagalin naki ne mu kuma ƴaƴanki ne muna budiri har bure da ranar birthday ko ana jin haushin mu abun bai dame mu to mu ta fara hannuwa mu ce taron namu ne happy birthday Ajiya gogo happy birthday gogo gogo happy birthday mama mo happy birthday ayya gogo happy birthday happy birthday happy birthday happy birthday wata uwa ce mai darajar da kowa zai so ya santa dan tai masa rashi guda kaci minti guda bayanin zamu zo rashi farko sunan ta Fatima babban arziki yar Fatima diyar Muhammad kaji arziki kuma ita an haifi gwaggwa ne 1959 second to December kwarai bayanan nan haka ne a ranar Laraba ta samu uwar arziki cikin wannan duniyar kwarai an yi sha an yi sunanta a Laraba tara ga December haka a 1959 uwar arziki zama kin zarce madi kuma gwaggwa tallafin kira kowa yake ko da baki san mutum ba sai ki masa agaji gashi Allah ya baki zira'a ƴaƴan arziki amfana da su kwarai bayanin zan so ku a mu ma mun san da su kamar Jabir Turaki mai halin arziki dawi su gidan ado ka taka rau jarumi kaga uwa ta zuma gidan daɗi kimci to ku dan san mini lokaci mi wata aziya na ce ta baban mu ubangiji mu yayye masa rahama Alhaji Abubakar sarki uba na gari kaji mai san al'umma da kyauta ba fahimta da dai mutuwa tana bidar wata tambaya da mun ce kar ta dauki baban ma lokacin so da mutuwa ta kan jiro ko magiya da mun ce kar ta dauki sarki a lokacin Abubakar sarki uban mu ne ba shi gatan mu ne mu mai tausan mu ne mai jin kan mu ne da Allah kai masa rahama dan albashiri to kun san ita mutuwa da ba tambaya uziri ta dauki uban mu baba mai hali na gari mun ko karshen ka baba mun yi har mun gaji Allah roƙo muke ka sada shi da shugaba gidan aljanna ya zamo masaukin sani a daɗin babu yanzu zan dan tunna da yana nan ba za na zo na koma ƙasar manta ai tura kira nan nasu kuma zanne yana da ransa shi ma bai kyau ba sannan ga Dr. Musa basu manta ya ce kuma gwagwa tana da ranta san ba musan ba ko duk da dai haka na san da yana nan ba za na zo bikin Maryam auta
a kafa ba. Kai kafiyaci na zuci sarkin waka tsaya, ka san in har tira kira nan ka wataya, sannan gazan na duniya sai ka zagaya, kuma ga Dakta Musa masu birnin Ingila, Allah sai ka shakata kuma sai mun wataya, hakan mu madinan mu kaga ta zo kusa dan tsaya, da mota mai kyau zubi na yan gayu bai daya. Haji kun zo da batu na gaskiya wannan haka, Allah ya ji kan babu rahmat sai da hira, dan ya bar baya wacce ke manna da wainiya. Turakin kibiya Allah da ɗan arziki, ko turakin kibiya sarkin waƙar ka ne da mu yan amshi muke da gaida kai, ka san mun yi ayyukan dole mu gaida kai. Dakta Jabir Allah ya ƙara girman kai da arziki. Turaki mun sa da kai, wannan waƙar ta gwaggwace dole mu gaida kai. Allah aka nufe mu iya tsofan mu da hankali, mu tsofa cikin arziki. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.